Fertilization shine idan sperm ya je ya samu kwai, yawanci a tubes din mace suka hadu suka zama zygote. Shi wannan zygote din yana gangarawa ne hijira ya je mahaifa ya makalu. To shin ya ake samun conjoined twins, wato yan biyun da ake haifan su jikin su a hade. Saboda mu gane wannan process din zamu yi bayanin rules kwaya uku. Na farko shine ana samun conjoined twins da identical twins ne kadai. Rule number 2 da zai taimake ku gane wannan process din shine yakan dau wannan zygote din da zai rabu din tsakanin kwana 3 zuwa kwana 5 kafin ya gama hijiran shi ya isa mahaifa. Wannan kwana 3 zuwa kwana 5 din yana da muhimmanci ku rike akan ku. Sannan last rule din mu, rule number 3, shine ya kamata ku san cewa idan baby zai hadu, placenta ne yake fara haduwa. Bayan placenta sai sac ya hadu, wato jikin da yake rike baby, wanda yake fashewa har ruwa ya fara zubowa idan mace tana labor, sannan gangan jiki ya hadu. So daga placenta ne sai sac sai gangan jiki. To yanzu mun gama wannan dogon bayanin, bari mu hada ku gani. In aka samu ovary mace ya sake kwai daya, ya zama fertilized, gashi nan an sake kwai daya anan ya hade da sperm suka zama fertilized. To rabuwan wannan kwan ya danganta kuma lokacin da kwan ya rabu ne ake kallo. So bari mu bada misali. Idan kwan a garin gangarowa ya rabu cikin kwana 3, kwana 3 ina kwan yake kenan, kun ga bai isa mahaifan nan ba, shi yasa da zan ce muku ku rike wannan kwana 3 zuwa kwana 5 din lokacin da yake daukan kwai yayi hijira kafin ya isa mahaifa. So kun ga idan kwan ya rabu kafin kwana 3 lokacin bai isa mahaifa ba, lokacin placenta bai yi ba, sac din bai yi ba, sannan gangan jikin bai hadu ba, saboda nan duk sai an isa mahaifa ne suke faruwa. So kun ga idan kwan ya rabu kafin kwana 3 za a samu jarirai biyu wanda suna da placentan su daban, sannan suna da jikan su daban, sannan gangan jikin kunnen su daban. Wannan shine ake cewa dichorionic, wato placentas biyu, diamniotic, wato jakan kuna biyu. Wannan shine best case gaskiya abinda aka fi so kenan. To bari mu ci gaba. A ce kwan ya wuce kwana 3 a garin hijira bai rabu ba, san da ya kai wajen kwana 4 tukunna zuwa kwana 8 kafin ya ga dama ya rabu. Kun ga kwana 8 ko? So lokacin ya riga ya isa mahaifa. Kuma muka ce idan kwai ya isa mahaifa, menene yake fara haduwa? Placenta. So kun ga kwan ya rabu a wannan lokacin za a iya samun yan biyu wanda suke da placenta daya amma jakan kuna biyu, sannan gangan jiki biyu, saboda muka ce sai placenta ya fara yi kafin sac din yake yi, wato jakan yake, sannan kafin gangan jiki ya hadu. To a lokacin da kwan ya rabu kwana 4 zuwa kwana 8, a lokacin placenta ne kawai ya fara yi kafin ya rabu. So shi yasa suke amfani da placenta daya. Wannan ana ce mishi monochorionic, wato placenta su daya, da kuma diamniotic, saboda jakan kunan su daban-daban. In haka ya faru, ana iya samun matsalan da ake cewa twin transfusion syndrome. Shine wanda za ku ji an ce kamar ai daya ya shanya daya a ciki. Wannan kawai simple abin da yake faruwa shine saboda suna amfani da placenta daya, jijiyan jariri daya zai iya zuwa ya makala kanshi a bangaren placentan da yake tura ma dayan jaririn jini. Idan haka ya faru, wannan jaririn da shi ya je ya makala jijiyan shi anan, sai na karban jinin shi daga placenta, sannan zai je ya fara karban jinin da ya kamata wannan ya karba, ya karba ma kanshi. Haka sai ku ga jariri ɗaya yana ta karban jini ma kanshi, shi kuma ɗayan jaririn baya samun jini sosai. Hakan zai iya zuwa aje a duba a ga jariri ɗaya ya fi ɗaya girma, a ga ɗaya babba, ɗaya wani ƙarami. Idan yayi tsanani ma har jaririn da ake kwashe jinin, wanda ake ce mishi donor ɗin, yana iya zuwa ya rasu. Amma shi ma fa wannan wanda yake karban jinin, wanda ake ce mishi recipient ɗin, shi ma jinin yana iya zuwa ya mishi yawa. So dukkan su gaskiya za su iya samun matsala. Idan kuma har kwan bai rabu ba, ya jira zuwa kwana 8 ko zuwa kwana 13 kafin ya rabu, lokacin placentan ya riga ya hadu, kuma wannan sac ɗin shi ma ya riga ya hadu. Sai ku ga an samu yan biyu da suke amfani da placenta ɗaya da kuma shi sac ɗin, wato jakan kwaya ɗaya. Wannan yan biyun su ne ake ce musu monochorionic, monoamniotic. By the way, wannan duka ultrasound, wato scanning, za a iya gani. Shi ma wannan yana da matsalan shi, saboda za a iya samun abin da ake cewa cord entanglement. To tunda suna cikin jaka ɗaya kuma suna cikin ruwa ne, za su iya su yi misuje su jujjuya su jujjuya su kukkulle umbilical cord din su. Idan kuma suka je a garin zagaye suka kukkulle umbilical cord din su, kuma zai iya yanke jinin da ke zuwa musu. In ya yanke jinin da ke zuwa musu, wannan emergency ne, dukkan su za a iya rasa su. In har yanzu kuna tare da ni, ban rasa ku ba, to kun yi kokari, kar ku damu, yanzu za mu kai abin da ya kawo mu. Idan wannan kwan bai rabu ba har ya wuce kwana 13 kafin ya rabu, to lokacin placentan ya hadu, sac din ya hadu, sannan gangan jiki ma ya fara haduwa. To in ya rabu a wannan lokacin, shine ake iya samun conjoined twins. So kun ga a nan wajen za su yi sharing placenta, za su yi sharing sac din, sannan za su yi sharing gangan jikinsu, kuma wannan problems kawai ake samu. A takaice dai, ta hanyar da ake samun conjoined twins kenan.